dama kawai da na yau sako azan fahimta dama kawai cikin hikima zani aika fata dama Bala Wunti ya gane manufata da za ya saurara kila za mu huta da zai fahimce mu ubanmu mai nagarta dama ya ce shi kenan saboda kara da ya yi gwamna na jiha ya gaji kaura da ayyuka na kwarai kun gaza ya daura batun siyasa ya ce tukun da saura ma'aikacin gwamnati ne hakan ya tsira jira ritaya karshen dukan dabara Bala na kowa ne baya ware saura Bala na Wunti maza da mo ya kan fi guza akwai yawan haƙuri da wuya a ce ya gaza a'a shalele fatan jama'a nake isarwa ma dama kawai dama Bala Wunti zai ji namu dama kawai ya amsa kiran al'umma ta Bauchi da yayi shugabancin ta yana da zuciya dama kawai dama Bala Wunti zai jira mu dama kawai ya amsa kiran al'umma ta Bauchi da yayi shugabancin ta yana da zuciya rani da damuna Allah ne ya kan yi do shi ne ya kagi Isa Abdallah Ahmadu shi ne mamallakin zomaye da ke gudu na gabar da yamma har ma na arewa da kudu mai aljanu da dabbobi mai kwari tudu mai hikima cikin shi da yayi safiya dama kawai dama Bala Wunti zai jira mu dama kawai ya amsa kiran al'umma ta Bauchi da yayi shugabancin ta yana da zuciya waka ta yau ta jin ra'ayin yan uwanmu ne matan jihar mu Bauchi maganar akan ku ne me za ku ce akan Bala Gwarzo na Wunti ne baya cikin siyasa na san kuna sani amma mutum yake na kwarai shi fa namu ne to ku ba da shawari mu ji zance na gaskiya dama kawai dama Bala Wunti zai jira mu dama kawai ya amsa kiran al'umma ta Bauchi da yayi shugabancin ta yana da zuciya na zo gare ki mai muryar balkina ina me zaki ce akan Bala Wunti ki bayyana waka ta nuna fata ce ba kwana kowa ya bayyana ra'ayin shi a jinjina ke ma kina da yanci faɗi na ki ba tsana kar ne shiru na kyale ki kawai na kewaya dama kawai dama Bala Wunti zai jira mu dama kawai ya amsa kiran al'umma ta Bauchi da yayi shugabancin ta yana da zuciya dama kana da amsa da zan yi tambaya da sai na ce da kai wa zai so ya sha wuya bayan a Bauchi an mana mulki na gaskiya mun samu rayuwar ni'ima je ka tambaya dama idan da hali Bala Wunti zai iya da sai ya gaji gwamna kaura mu wataya sai mu wataya sai mu wataya ke ma kamar kina so kina ki tsaukaci magana akan Bala Wunti da ke da lokaci mu ji na kira ayin mai daɗi na farci komai na duniya kin san babu tambaci zance na gobe Allah shi ke da tambaci amma akwai muradin mu da ke a zuciya dama kawai dama Bala Wunti zai jira mu dama kawai ya amsa kiran al'umma ta Bauchi da yayi shugabancin ta yana da zuciya ni da ina da hali Bala zan faɗa maka dan Wunti kai siyasa domin mu tallaka inda ka takace tuni ka samu ɗaukaka to me kake bukata da ya zarce ma haka kai kyauta gare mu ne daga Allah mu mai duka Bala sunan ka yayi kauri fannin ɗawainiya dama kawai dama Bala Wunti zai jira mu dama kawai ya amsa kiran al'umma ta Bauchi da yayi shugabancin ta yana da zuciya me zaki ce uwa san ganda le zau gaba Bala Wunti shi muke magana ba na kobi ba kin san na kobi ba ko ne ba a san shi ba manya kuna da hange ku ba kamar mu ba faɗi na ki muji wanda ya dace akan uba baban Bashir angon maduwa guda ɗaya dama kawai dama Bala Wunti zai jira mu dama kawai ya amsa kiran al'umma ta Bauchi da yayi shugabancin ta yana da zuciya Bala Wunti shi na kowa ne baya wariya bai nuna wariya ta kabila da kishiya shi dai ma'aikacin gwamnati ne na gaskiya mai yin rikon amana kuma na da zuciya dama ce ya fara siyasa ya tausaya damu da kanmu za mu yi tallan shi bai daya dama kawai dama Bala Wunti zai jira mu dama kawai ya amsa kiran al'umma ta Bauchi da yayi shugabancin ta yana da zuciya hangen wasu mukaji a fili zahiri wasu sun yi tsokaci ciki har ma da shawari ra'ayinka ne ka zauna kuma kai yi nazari komai ka ga ya dace kai babu jinkiri bana ai rashin ka tare da mu zai zama bari zai zama kamar asara ne ka ji gaskiya dama kawai